hurrasu ya hurrasu Sharif on the beat. ya hurrasu da akasa hurrasu zagzagi mu fito mu yi aiki mu taimaka wa imamu zagzagi al-mujaddadi ya hurrasu da akasa hurrasu zagzagi mu fito mu yi aiki mu taimaka wa imamu zagzagi al-mujaddadi ya rabbi ka taimake mu ka je mu jai shi haidari mu yi baiti dan taimaka wa imamu jai shi mahadi mu yi faɗakarwa garin dinar maulanmu jai shi zagzagi hurrasu mataimaka na hakika gon mujaddadi ya hurrasu da aksa hurrasu zagzagi mu fito mu yi aiki mu taimaka wa imamu zagzagi al mujaddadi salati gun rasul mai shabbaki da aliyu da fatima ta ma'aiki da hassan da husain har abbas daga sadauke har zainab jikar abu dalib gwarzo mujahidi ya sayyid alzagzaki gatanmu jai shi haidari jagora gare mu mai saita mu jai shi mahadi ba ma ji ba ma gani akan ka imamu jai shi zagzaki sami'ina wa ada ana gunka abba ga ahmadi ya hurrasu da aksa hurrasu zagzaki mu fito mu yi aiki mu taimaka wa imamu zagzaki al mujaddadi shi haris ɗan gadi ne a harka mai bada kula ga 'ya'yan harka mai bada tsaro haɗa nizami a harka ya Allah ka samu yo aikin domin ka alhadi shi haris da tarbiya aka san shi jai shi haidari ga haƙuri idan ka zalunce shi jai shi mahadi kuma mai yin fushi da an taɓa addinin shi jai shi zagzagi ya fusata ya je ya kauda dukan makiyan muhammad ya hurrasu da aksa hurrasu zagzagi mu fito mu yi aiki mu taimaka wa imamu zagzagi al mujaddadi mu yi sallah a lokacin ta hurrasu mu yi azkar a koda yaushe hurrasu wajibi ta hajji daga dukkanin hurrasu sai Allah ya tausayan mu ya karɓe mu muje ga sayyadi kar mu tsaya mu yi karatun ƙur'ani jai shi haidari mu yi koyi da zahara kan ƙur'ani jai shi mahadi har makwabciyar ta ce ta hantace ƙur'ani jai shi zagzagi a dalilin yawan karatun zahara kakar mahadi hurrasu da aksa hurrasu zagzagi mu fito mu yi aiki mu taimaka wa imamu zagzagi al mujaddadi mu sadaukar kamar imamu komanda ma'anar mu imamu aliyu komanda ya ba mun zorai da dukiya mun shaida ya sadaukar da ransa dan fansar addinin muhammadi haƙƙi ne ga mu kula da iyaye jai shi haidari kuma haƙƙi mu tausayin kannaye jai shi mahadi girmama babba cikin alakar mu waye jai shi zagzagi kuma sannan iyalan shahidai mu yi musu komai ba addadi hurrasu da aksa hurrasu zagzagi mu fito mu yi aiki mu taimaka wa imamu zagzagi al mujaddadi in babu
wannan abin da na jera ba hanyar zaman mu kan fikira. Za mu yi taɓa galiniya ne ya 'ya'yan bera, mu ji tsoron ranar da Allah zai yi kwashin kan mujaddadi. Haba Haris, sidina da fata kanka, sai shi Haidari ya kira ka, kashi na bayan harka, sai shi mahade. Karabar mu da suna a fi mu aiki hakika, sai shi zagzaki kuma farka, mu taimaka wa Imam al-Zagzaki mujahida. Hurras, hurras, hurras al-Aqsa, hurras Zagzaki, mu fito mu yi aiki mu taimaka wa Imam Zagzaki al-Mujaddadi. Kai Haris, imamu na ƙaunarka, ka yi aiki yake fiɗa a gare ka, ba wai kai kullum kana kiran labbaika. Ka yi aiki da gaske har ka zamo soja gon mahadi. Obedience ai shi ne taken mu, sai shi Haidari, kuma sannan takarrufa yasa a gaban mu, sai shi mahade. Mu haɗe su mu yi isu ake kira moton mu, sai shi Zagzaki. Ya Haris, karka fice a cikin nan dan rabbi wahida. Hurras, hurras, hurras al-Aqsa, hurras Zagzaki, mu fito mu yi aiki mu taimaka wa Imam Zagzaki al-Mujaddadi. Dama can imamu ya yi bayani, taimakon da za kamar ya yi bayani. Ya so ne kowa ya gyara kansa kuje ne, mu yi wa kanmu sabi in mun san ba mu cike mu tanadi. Tanadi shiga wuta aikinmu, sai shi Haidari shi ya kai mu cikin wuta aka yi mu, sai shi mahade. Saboda mun ci amana ta jagoranmu, sai shi Zagzaki, kuma mun san in mun ci tamkar mun ci amana ta mahade. Hurras, hurras, hurras al-Aqsa, hurras Zagzaki, mu fito mu yi aiki mu taimaka wa Imam Zagzaki al-Mujaddadi. Mu yi aiki da ikilasi hakika, in mun yi rabbi zai so mu hakika, har ya kai mu inda ba ma zato ba hakika. Ya rabbi ka sa da mu jerin sojoji ga mahadi. Kar mu biye mai yabon mu ko mai soka, sai shi Haidari. Kar mu tsaya ce cikin yan harka, sai shi mahade. Mu yi naci gun sauke alkawar ba shakka, sai shi Zagzaki. Kwai nasara za ta zo ta tun daga can sama gun rabbi wahida. Hurras, hurras, hurras al-Aqsa, hurras Zagzaki, mu fito mu yi aiki mu taimaka wa Imam Zagzaki al-Mujaddadi. Mu yi koyi wajen dukan manyanmu, ma'ana ta wanda suka nesa gare mu, suka ba da dukan rayuwarsu don su ji kanmu. Shuhada'u, ku kai dukan kokenmu gun a al-Sajidi. Daga Zainul Abidin Kano muka shirya, sai shi Haidari. Faɗakarwa gun dukan abokan tafiya, sai shi mahade. A unit ɗin Ghana muke rabu bari mu a hanya, sai shi Zagzaki. Durugunde sub unit gida na mazagun an saru mahade. Hurras, hurras, hurras al-Aqsa, hurras Zagzaki, mu fito mu yi aiki mu taimaka wa Imam Zagzaki al-Mujaddadi. Ni nan ne zan tsaya ya raba ajikanmu, yaro ne
kankani a san mini ilmu dan rasul dan ali da zahara silikenmu Muftahu Usman Umar babban damin ba'adda da Hurras al-Aqsa Hurras zagzagi mu fito mu yi aiki mu taimaka wa imam zagzagi al-mujaddadi Hurras al-Aqsa Hurras zagzagi mu fito mu yi aiki mu taimaka wa imam zagzagi al-mujaddadi ya Hurras al-Aqsa Hurras zagzagi mu fito mu yi aiki mu taimaka wa imam zagzagi al-mujaddadi